A cikin wani gari mai cike da surkulle mai suna Ɗanzomo, mutanen ƙauyen suna da al'adunsu sannan suna ƙoƙarin bin dokokin gargajiya, amma akwai wani abu da ba kowa ke magana a kansa ba, wato labarin wata aljanar amarya. A cikin wannan gari ne aka samu wani saurayi mai suna Nasiru wanda ya ƙaurin suna, yana da halayensa na kirki kuma yana yin sana'a ne na gareji. Nasiru yana son wata yarinya mai suna Jummai, kyakkyawa ce sosai kamar hasken alfijir, tana da farin fuska, idanunta cike da annuri. Kowa a ƙauyen ya san sun jima suna soyayya da ita, kuma kowa yana jiran sa ranar auren su. A ranar da aka ɗaura auren komai ya tafi daidai. Angonta Nasiru ya ci kwalliya sosai, yana cikin farin ciki matuƙa, fuskarta kana gani cike da annashuwa. Amarya ko an kawo ta cikin zani mai ɗauke da hankali, fari tas, an lulluɓo ta da wani gyale mai ƙamshi na turare. Da yamma ta aka kai amarya gidanta, aka bar ta cikin ɗaki mai cike da fitilu. Ƙamshi ko ya cika ɗakin nan tamkar wani turaren daji. Tsabar ƙamshin turaren nan idanun Nasiru suka fara rufewa, yana jin bacci. Sai ya lura da cewa fuskar amaryarsa ta fara canzawa, murmushinta ya fara zama na wani abu daban, idanunta suka fara haskawa, suna yin ja suna yin baki. Nasiru kuma sai ya dan matsa da baya kaɗan, muryarta sai ta fito cikin nutsuwa. Nasiru, baka sanni ba tukunna, ni ba Jummai bace. Jikinsa yayi sanyi tamkar an tsoma shi a cikin ruwan sanyi. Waye toke, ina Jummai din? Sai ta yi dariya, muryarta sai ta koma tamkar na mutum biyu lokaci ɗaya, mai sanyi, mai zurfi kuma mai firgitarwa. Jummai tana da nisan da ba za ka iya hangowa ba. Fitilun da suke ɗaki na haske suka fara durƙushewa, sannan na ɗan lokaci kaɗan Nasiru sai ya rasa numfashinsa. Idanunsa suka kafe a cikin na amaryarsa, wadda a yanzu ta riga ta gama canza siffarta, ba na mutum bane. A daren farko da ake tsammanin soyayya da nishaɗi, Nasiru ko ya fahimci cewa ba fa amarya ya aura ba, aljana ce ta shiga jikinta. Bayan daren da Nasiru ya ga abin da ya firgita shi, bayan gari ya waye da safe, amma babu wanda ya san abin da ya faru a cikin ɗakin amaryar Nasiru. Mutanen gari ko suka ta yi masa murna suna cewa lallai ango da amarya sun samu lafiya, amma Nasiru ko a cikin ransa yana zaune da fargaba ne da firgitarwa. Da safe ya tashi ya ga an shimfiɗa amarya tamkar babu abin da ya faru a daren jiya. Fuskarta ta dawo yadda take da kyau, murmushi a fuskarta, ta tsuguna ta gaishe shi da ladabi. Ango na ina kwana, ta tambaye shi da ladabi. Nasiru ko sai ya kasa amsawa da gaggawa. A jiya dai idanunsa sun gani da kansu, idanunta sun yi ja, muryarta kuma ta rikice, har ma ta ce da kanta ba Jummai bace, amma yanzu tana zaune da murmushi kamar wadda bata taba sanin komai ba. Sai ya ce da ita, na ga wani abu a daren jiya, kin canja fuska kin ce ba ke bace, to menene haka? Jummai ta tsaya can, idanunta suka cika da hawaye, sannan sai ta juya kayinta, ta ce cikin murya tana kuka, Nasiru, akwai wani abu da ban taba gaya maka ba, amma yanzu ba zan iya ɓoye maka ba. Ta dan yi shiru na dan lokaci kaɗan, sannan ta ci gaba da magana. Ni ba aljana bace, amma akwai jininsu da yake yawo a cikin jinin jikina. Mahaifiyata ta fito daga cikin dajin kurma, inda mutane da aljanu suke rayuwa tare da sirri. Na taso ne a cikin mutanen da ba kowa ke iya ganin su ba, sannan na bar wurin ne domin na yi rayuwa kamar ta sauran mutane yadda suke yi, amma su ba sa taɓa iya yafe haka. Jikinsa ya riga ya yi sanyi, sai ya tambaya cikin fargaba, me kike nufi da ba sa yafewa? Ta ce da shi, sun ce duk wanda zan aura sai ya shiga cikin alkawarin jininmu, idan kuma bai yi hakan ba, cikin dare na farko za su zo su karɓe shi. Nasiru ko sai ya kama jin tsoro sosai, amma yanzu komai ya fara zuwa masa da ma'ana. Iska mai kamshi, ga kuma canjin fuska, ga kuma amaryar da ta rikide. Dukkan alamu sun nuna da cewa akwai wasu abubuwa guda biyu da suke tsakanin duniyoyi guda biyu. Sai Jummai ta taso ta tsaya a gabansa, ta dafa kafaɗarsa da hannunta mai sanyi, sannan sai ta ce da shi, Nasiru, ba zan taɓa bari su cutar da kai ba, amma dole ne mu je dajin kurma, daga can ne zan iya yanke wannan alaƙa. Nasiru ya kalli idanunta cike da tsoro da kuma gaskiya, sai ya amince da hakan cikin murya mai sanyi, zan bi ki ko da me zai faru. Daga wannan rana ne soyayyarsu sai ta zamto tsakanin mutane da kuma aljanu. Sai suka yi ta shirin yadda za su shiga wannan daji da aka ɓoye wannan sirri da ba mutane ke iya fahimta ba. Don Allah kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, za mu je mu. Washe gari kafin hasken rana ta bayyana, Jummai da Nasiru suka tashi cikin shiri, ba su gaya ma kowa inda za su je ba, domin idan mutane sun ji za su yi tunanin sun haukace. Jummai ta ɗauki ɗan ƙaramin jaka, cikinta akwai wani ƙamshin wani turare. Ta ce da Nasiru, wannan turare zai kare mu daga sharrin wancan aljanun. Sai suka taya suka nufi hanyar dajin kurma, wadda kowa a dajin Ɗanzomo yake tsoron shiga cikin wannan dajin. Ana cewa duk wanda ya shiga dajin ba tare da izini ba, ko dai ya ɓace ko kuma ya dawo da hauka. Amma Nasiru bai tsaya ga wannan tunanin
ba ƙaunarsa ga Jummai ta riga ta rinjayi tsoronsa. Lokacin da suka isa bakin dajin, iska sai ta sauya, kamar wadda rana ke shirin fitowa a wani wurin daban, nan kuma rana tana ɓacewa. Ciyayin wurin sai suka yi tsawo kamar katanga, tsuntsaye suna kuka tamkar masu gargaɗi. Jummai ta tsaya ta kalli Nasiru ta ce, idan muka shiga, kada ka kalli abin da za ka gani, kada ka yadda ka yi magana har sai na ce maka. Nasiru ka sai ya gyara kai, zuciya tana bugawa. Da suka shiga cikin dajin sai komai ya sauya. Dajin ku bai kama da na duniya ba. Itatuwan dajin suna da haske, ƙasa ku tana ɗaukan ƙamshin turare, kuma akwai ruwa masu yawa da suke gudana kamar zinare. Amma abin da ya fi firgita shi shine yana jin muryoyi suna yin magana a hankali daga ko'ina. Jummai ta dawo, Jummai ta dawo, Jummai ta dawo da wani mutum. Nasiru ka sai ya riƙe hannunta da ƙarfi, zuciyarsa ta riga ta kusa fashewa. Ita ma kuma sai ta riƙe hannunsa da ƙarfi, ta yi masa alamar yayi shiru. Sai suka isa wani fili ne a tsakiyar dajin. A can akwai wani kogi ne mai haske kamar gilashi. A gefensa kuma akwai wata tsohuwa mai dogon gashi fari, idanunta suna kyalli kamar duwatsu. Jummai ta durƙusa da murya mai sanyi tana cewa, Goggo Zarima, na dawo ne don na nemi gafara. Ba na son wannan jinin ya ci gaba da bin mu. Tsohuwar ta kalle su sai ta yi murmushi mai ban tsoro. Jummai, kin san ba da sauki ake yanke alƙawarin jini ba, amma tunda kin kawo wadda kike so, to za mu gani ko zuciyarsa ta isa. Nasiru ko yana gefe ya kalli tsohuwar da mamaki. Wani sanyi sai ya ratsa jikinsa. Sai ya ji murya tana cewa a cikin ƙwaƙwalwarsa, ba tare da ta buɗe ciki ba, idan kana son ta da gaskiya, to za ka sadaukar da wani abu da ke ranka. Nasiru ko yace da ƙarfin hali, na yadda, ko menene zan iya domin in ceto Jummai. Tsohuwar sai ta yi dariya. Dajin ko sai ya amsa da dariyar iri ɗaya, kamar muryar mutane 1000. Sannan sai ta nuna masa kogi, sannan ta ce, to ka shiga, ka sha daga cikin ruwansa, amma ka sani, wanda ya sha wannan ruwan baya komawa daidai da baya. Jummai sai ta rike hannunsa tana kuka. Nasiru, idan kai haka, kai ma ba mutum kaɗai za ka zama ba. Amma Nasiru sai ya kalli idanunta ya ce da ita cikin nutsuwa, na riga na zaɓe ki. Ya matso bakin kogin, ya durƙusa ya ɗauki ruwan a hannunsa, hannuwansa yana kakkarwa saboda sanyi da tsoro na abin da zai faru a gaba. Ruwan yana walƙiya tamkar zinariya a ƙarƙashin hasken wata, yana da ƙamshi mai ɗaci, tamkar haɗin turare ne da jini. Jummai ta riƙe hannunsa da ƙarfi, hawaye yana zuba a cikin idanunta. Don Allah Nasiru, ka bari, wannan ba ruwan mutane ba ne, ta ce da shi cikin kuka. Amma Nasiru sai ya girgiza kai, ya ce cikin murya mai cike da sadaukarwa, ya ce da ita, Jummai, in ba zan iya kare ki ba, to me amfanin soyayyar mu? Da wannan kalma ya ɗauki ruwan kogin sai ya sha. Cikin lokaci kaɗan jikinsa sai ya fara yin rawa, tamkar wadda wuta ta kama. Idanunsa suka fara yin haske da shuɗi, numfashinsa sai ya yi nauyi, sai ya faɗi ƙasa yana kuka na ba irin mutane ba. Tsohuwar aljana Goggo Zarima sai ta yi dariya ta ce, jini ya haɗu da jini, alƙawarin kurmi ya cika. Daga yau rabin jinin Nasiru ya zamto na mutum da na kurmi. Jummai ko sai ta rusa da kuka ta rungume shi, amma a lokacin da ta yi hakan, wani haske ne ya lullube su duka. Dajin kurmi ko sai ya shiru gaba ɗaya. Tsuntsaye sun daina motsi, iska ta tsaya can. Wani ƙamshi mai daɗi ya cika sararin samaniya. Bayan wani lokaci sai haske ya ɓace. Nasiru sai ya tashi a hankali yana kallonta da hannayensa. Sai ya ga fata ta fara yin ɗan haske, kamar na gilashi. Idanunsa kuma sun sauya launi, amma kuma fuskarsa ta koma yadda take. Jummai ta yi kuka tana kallonsa. Na gaya maka yanzu kai ba cikakken mutum ba ne, ta faɗa masa ne da murya mai rauni. Nasiru ya dafa kafaɗarta cikin tausayawa. Amma na same ki kuma babu wani abu da zai raba mu, ya ce. Tsohuwa ko ta kalle su da ɗan murmushi ta ce, da gaske kuna son junanku? Wannan abu bai taɓa faruwa ba cikin shekaru 200. To amma ku sani akwai farashi a kowane soyayya. Ta ɗaga hannunta sama, iska ta fara motsawa. Sai ta ce, ku tafi, amma ku sani, ku biyun yanzu kun zama masu haɗin duniya ne guda biyu. Idan ɗaya daga cikinku ya mutu, to lallai ɗayan zai ɓace ne tare da shi. Da wannan kalma ne iska ta rufe su, sai suka tsinci kansu a bakin daji, inda suka fara tafiyarsu ta farko. Rana ta fara fitowa, ƙauyen ɗan zomo yana can yana jiran su, ba tare da sanin abin da ya faru ba. Nasiru ko ya kalli Jummai da murmushi mai cike da nutsuwa. Ko da jini ya canza, to zuciyata ta tsaya a gare ki. Jummai ko ta saki ajiyar zuciya, ta ce,
ni kuma zan rayu ne in kula da kai har sai kurmi ya sake kira na. Daga wannan rana aka fara cewa ɗan zomo akwai wasu mu'amalarta da ba sa tsufa, ba sa rashin lafiya, amma idan ka kalli idanunsu sosai zaka ga wani haske na duniya na daban. Labarin aljanar amarya ya zamto tatsuniya da abin tsoro, amma soyayyar da ta wuce iyaka darasi daga wannan labari. Soyayya ta gaskiya tana buƙatar sadaukarwa. Nasiru ya nuna ƙauna ta gaskiya ta hanyar jajircewa domin amaryarsa, sannan gaskiya ta fi sirri. Ɓoye asali ko gaskiya a soyayya na iya haifar da matsala. Duniya kwa tana cike ne da sirri, ba duk abin da ido ke gani ne na gaskiya ba. Ƙauna ta gaskiya kwa bata san iyaka ba. Soyayyarsu ta ci gaba duk da bambancin duniyoyi guda biyu. Wannan shine ƙarshen wannan labari. Idan kun ji daɗi ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin bidiyoyinmu. Mun gode.